zaki zaki idan musu malu zaki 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 uban kare da su kuri zaki shehu dan Usman gagari ina tudu da dan Usman zangangari aiki sai mai aiki kai ne dan Usman zaki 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 dan Usman eh zaki dan Usman nake nufi dan Usman shine wanda ya bude marufi kuma zan bare shine yayi mani tallafi zaki na ga samai zan ce maka dan Usman zaki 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 alafiya muje da kyau mai martaba Usman zaki ubangijin mai jazaba Usman matafiya da kai suke zaraba Usman kai ne uban hakika da sharia dan Usman zaki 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 Usman maza jiran maza amanar warama Usman da kayaki cikin kasa kuku sama Usman na rayune da san ka yanzu da anjima Usman zaki da san ka zaci lafiya yanzu da jin zaki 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 Usman je da kyau dubu mai duban zamani Usman ubangida na komai na kai kimani gamo da kai sakan daya ma yayi mani Usman da san ka ne zan mutu zakin duniya da Usman zaki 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 Usman zaki fitar kadula a rudi Usman shiga da kyau muje da kyau ran ka ya dade Usman da mai guri ya zo ma'ari zai nade Usman kai sama kai sama kai sama ka kuri da Usman zaki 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 banda kai zaki wa zayayi mana Usman an rufe ka zo ka bude mana Usman ka fito dole abu buda mana Usman awalu ake buzahi ubadinu da Usman zaki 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 Usman taya akai ina akai yaushe akai Usman akai kuma dawa akai danwa akai Usman tafakuri ya gaza gani suwa sukai Usman ina sani so shine ya sanar da ni da Usman zaki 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 Usman a duniya da lahira kai baba ne Usman madogara a shaida kai aka rayu ne Usman da kyau nake cikin ka babun tubani Usman na shaudi cikin ka ya mai nemiya da Usman zaki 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 Usman ina ni mama tarani Ahmadu Usman shugulati fika kwari koko tudu Usman aya azal aya abadi ya faradu Usman daga kai ne zuwa gare ka cikin ka ne ake ta shugo zaki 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 ga kake yawan ka yafi yawa yawa Usman gadan kaya hawan ka baya yiwa Usman zaki ubangida sarkin dawa Usman kai ne
walai kaini kaini aina na aina zaki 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 musumani zaki katai makini ina kira musumani dare kane mabukata ki umbara musumani ka sani da kai kadai na dogara musumani san kane ya sani samun salama da musumani zaki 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 da musumani ya sani dan musumani na kure sani musumani makaniki mai wara ina mijingini musumani abin gani ganin ka ne karshen gani musumani ubangijin masu ba da marar uba sai bule sanu zaki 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 da musumani farin gani farin uba mai nira musumani mai wauya da ra'iya mai kafiya musumani kai jamu ya ko ta ko ina kafifiya musumani taya akai gabu jalin kana zuwa sai daga hannu zaki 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 musumani ma maza su zo su zube maka musumani kai wani iri a yanzu ba mai ja maka musumani shirin ka ce ta sa maza rikita haka musumani shirin kake yawan ka yafi yawa yawa kai majanu zaki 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 musumani ka tai makan saboda baba alin Kano musumani ka tausayan dan fatiya mama yan Kano musumani ka lada ban dan atiku baba yan Kano musumani kula da ni babuni na kakuina ya majanu zaki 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 ana kaso inda ka taya amadu musumani ina bara cikin ka kara man gudu musumani ka zai gani cikin ka in zama ki gudu musumani ya wiya da anja aganna aganka ya dan musumani zaki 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 musumani ina kira uban atiku ina kira musumani ka tai maka ka kala dauran dan mara musumani Muhammadu sise daya ga tantara musumani ka tausayan aya Muhammadu sise zaki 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 musumani asani sisi da sanku ya dogara musumani da katani bayan ku bai da bin kira musumani daga kuwa sharifin shehu ina bara musumani ka kula da su ka hore duka bun nufi su ta shuru zaki zaki Saidi Isa da Musa na awaru musumani da Saidi Badu da Sanin awaru musumani Abangatia da bawan Maryama awaru musumani da Saidi Atiku Gasi Imam Jazu da musumani zaki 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 atausa mai miliya musumani atai maka mai miliya musumani aladafa mai miliya musumani zaki ni dai ku nake nifi da musumani zaki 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 musumani zaki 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 da musumani zaki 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 da musumani.